Assalamu alaikum jama'a, sunana Suleiman Muhammad wanda aka sani da MD masoyin annabi. To, ko ne dai zai ga yan uwa masoyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanga gari namu na Dibombo ko ke Manga na taso ni dai karami ne, a haife ni a gida wanda ake karatu. Kuma iyayena sun koya min son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ina kokarin in ga na faɗakar da mutane akan soyayya na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowane lokaci ina zaburar da yara da yan mata da matasa maza da mata akan soyayya na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ne saboda babu wani abin da zakai a duniya ka samu tsira ka zauna lahiya duniya da lahira an ba soyayya annabi ba. Kazamta ka samu wasu shaidannu waɗanda suka so su tarwata wannan kungiya kuma suka so su tarwata wannan tawagatawa. Ya ku yan uwa musulmai da Allah ku taya ni da addu'a kuma ku taya ni da addu'a akan wagga tafiya da na ɗauko ta shugaban Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka a samu abin da ya waje wagga tafiya. Shine roƙona ga yan uwa, shine roƙona ga yan uwa musulmai. Sannan kuma na fata da cewa duk wani masoyi annabi ya ji wanga abu ya taimaka ya min sharing saboda ya samu addu'a ta yan uwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna jagora.